qiyamul layli kamar wani turke ne mabayin Allah akan bin Allah. Duk wanda ya tsaya akan qiyamul layli, duk wanda ya kafu akan qiyamul layli, yana da wahala ya koma baya wajen riko da addini. Kuma duk abinda zai zo da sunan addini wanda yake qiyamul layli zai dauki abun tak ba tare da ya ga nauyin abin ba. Amma in mutun zai iya sake sallan dare, to duk yadda kake ganin ya rike addini zai iya lalacewa. Qiyamul layli man sagir kaman wani turke ne. Idan har kama kanka tarbiya ka nemi taimakon Allah akan sallan dare, to insha Allahu al'amarin bin Allah kullum gaba gaba zaka dinga yi. Amma in ka sake qiyamul layli, to komai ma da ka iya sakewa, wata ran sai kaga watan ka guda baka karanta alqur'ani. Qiyamul layli kamar yadda muka ambata shimfida ce da kowani bawon Allah yake neman ya dace da ita. Mu yi kokari wajen tarbiyar kanmu akan sallan dare. Alkhairai mafi yawa na duniya da lahira suna cin qiyamul layli. Alkhairai mafi yawa na duniya da lahira suna cikin qiyamul layli. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisin Abu Umamah al-Bahili, al-Imam at-Tirmidhi ya fidda hadisin, Malam Albani ya hassana shi cikin Irwaqul Galil. Annabi yace alaikum bi qiyamil layl. Annabi yace na hore ku da sallar dare. Karka yadda, karka yadda, wallahi in dai kwanciya ne yana nan yana jiranka. Karka yadda, malama karka yadda, karka yadda, in dai bacci ne yana nan zaka zo kai baccin da ko an tashe kama ba da ka tashi. In bacci ne yana jiranka, karka yadda ka bata lokaci. Ubangiji ne ya umurce ka, annabinka ya hore ka da shi, karka yadda. Annabi yace alaikum bi qiyamil layl. Annabi yace na hore ku da qiyamul layl, sallar dare. Fa innahu da'bu salihin qablakum. Annabi yace qiyamul layl al'adar salihai ne kafin ku. Duk al'ummomin da suka zo, duk wani salihi, duk wani nagartaccen bawon Allah, to qiyamul layl al'adar sa ce. Ba fa yana yi bane, a'a ta zama al'adar sa, al'adar sa ce. Rayuwarsa tana hade da qiyamul layl, rayuwarsa tana hade da qiyamul layl. Karka yadda waɗannan kwanaki da muke cikin su, yau ba daɗi, jiya ba daɗi, gobe ma in ka aka wayi gari ba daɗi, kai ta ɓata lokacinka akan abin da ba shi da amfani. Karka yadda. Fa innahu da'bu salihin qablakum. Annabi yace qiyamul layli al'adar salihaini, salihi baya wasa da qiyamul layli. Jama'a kun ga qiyamul layli murmurar rayuwar duniya da lahira mafi yawa an sa shi a cikin qiyamul layli. Annabi yace fa innahu da'bu salihin qablakum, al'adar salihaini kafinku. Wa huwa qurbatun ila rabbikum. Annabi yace kuma kusanci ne zuwa ga ubangijinku. Qiyamul layli yana daga cikin ibadar da yanzu zaka samu kusanci a wajen Allah. Duk abinda zaka yi amfani da shi, duk abinda zaka nemi kusancin Allah da shi wajen da'a ma Allah, to qiyamul layli na daga cikin na gaba gaba yanzu ka samu kusanci a wajen Allah sallan dare. Domin ita qiyamul layli kusan madarar ikhlasi ne. Kai kadai zaka tashi kai sallarka, kai kadai zaka tashi, ba don ka nuna ma wani ba, a ɗakin ka zaka tashi. Tana daga cikin ibadodin da aka fi yin su don Allah. Wa qurbatun ila rabbikum. Annabi yace qiyamul layli kusanci ne zuwa ga ubangijinku, ma'ana ibada ce da take kusantar da bawa zuwa ga Allah. In har kana so ka samu kusanci abun Allah, ka rike sallar dare. In kana so ka samu kusanci a wajen Allah, ka rike sallar dare. Annabi yace wa magfaratun lissayyi'at, sannan kuma tana kankare zunubai. Sallar dare tana goge laifuffuka. Mutum zai tashi da laifuffukansa da zunubansa, ya tashi yayi qiyamul layli yana sallar
ana kankare laifuffukan yana sallar ana kankare laifuffukar har ya idar da sallar ita kadai kiyamul layli goge laifuffuka take annabi yace wa manhatun lil ismi wa manhatun anil ismi sannan tana hana sabon Allah kiyamul layli tana taka birki malafi idan mutum yana kiyamul layli in mutum na kiyamul layli ko appointment suka hada da karuwa yana da wahala ya iya zuwa zai dinka shiga damuwa da firgici sai ya kauce ma wannan sabon Allah idan zai yi laifi ko a office ne shi kadai sai hankalinsa ya tashi ko a gida ne shi kadai hankalinsa ya tashi sai ya firgita sai ya dinka samun damuwa karshe sai ya kauce ma laifi annabi ya ce qiyamul layli yana taka birki wa mutane daga saba ma Allah idan kana so kai wa kanka turki wannan kuma al'adar sallah ce gaba salata tanha anil fashai wal munkar Allah ce sallah tana hana alfasha da munkari munanan ayyuka to qiyamul layli tana da wannan sinadarin na musamman hana mutun saba ma Allah annabi ya ce ku rige qiyamul layli abu na farko annabi ya ce al'adar salihaini abu na biyu annabi ya ce yanzu takan samar wa mutum kusanci a wajen Allah na uku annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana kankare zunubai na hudu annabi ya ce tana hana saba